Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa dan Allah, ɗan uwa dan Allah idan ka gani dan darajar manzon Allah ka yi mana sharing da sauran ‘yan uwa su amfana. To a gurguje dai ka ga wa'innan abubuwan da su ake musuluncin mutum ta inganta ya zama cikakken mumini, wanda yadda zai sadu da Allah zai sadu da Allah kuma cikin yardan Allah, hanyarsa ta kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko muna buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala, na biyu Muhammadu Rasulullah. Kun san cewa da mutum ya faɗi wannan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar abduhu wa rasuluhu, ya cika musulmi kenan. To kasantuwarka a mumini, to sai ka yarda Ahmadu daga Muhammadu ne, jinin Muhammadu ne, sannan Ahmadu wani sirri ne cikin jinin daga jinin manzon Allah babba. Sannan Ibrahimu Inyas sahibul faidati, masoyin manzon Allah ne. Kuma albishirinku, idan har kuna biye da mu insha Allahu zan ƙara muku bayani, sannan zan fitar muku da cewa lalle wannan da kuke gani su ne siratal mustaqima. Za ku ga hanyar mu ta fita, hanyar mu za ta fita sak. Ma'ana dai hanyar wannan karatu ne wanda ya shafi kamar in ce abun da yake ilmin min indillah, wato ilimi ne wanda ya zo daga Allah, ya zo min daga Allah, shine ni kuma sai ni kuma ƙoƙarin cewa in bayyana shi don al'umma su amfana. In kana gani ɗan uwa ka duba wani sirri da Allah ya sauke cikin sunan Ahmadu Tijjani, za ka ga alifun yana nufin tsayuwar sallah, ha'un yana nufin ruku'i, mimun yana nufin sujada, dalun ɗin nan za ka ga yana nufin zaman tahiya. To wato dukkan wani musulmi muna buƙatar mu haɗa wancan point ɗin. Duk musulmin ƙwarai na kirki mumini masoyin manzon Allah ana buƙatar shi da ya kasance a wannan code ɗin. Allah ya sa mu dace. Insha Allahu in dai kuna bin mu za mu fitar muku da hanyar ku ta musulunci guda ɗaya, wanda idan bawa ya kasance a kai insha Allahu kuma ya kiyaye abin da aka gindaya masa, to zai sadu da Allah, zai samu aljannarsa albarkacin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.